mu dan Allah idan na nuna maku ban ce wani ya je buɗe ma wani waya a bayansa ko kuma ya neman mai wani abu a wayan ba. Bismillah jama'a, ku sa ido ga inda za ku fara yi yanzu. Idan kuka buɗe waya kaman ga waya na nan, na sa pin ɗin da na sa nawa shine 11225588. gani da bata buɗu ba. 886633 bata buɗu ba. To yanzu idan kana so ka san ka buɗe pattern ko pin ɗin, inda za ka yi sai ka shiga emergency. sai mutum ya buɗe sai ka shiga emergency. idan ka shiga emergency haka ya nuna ma, sai ka danna star hash, sai ka danna 46, sai mutum ya danna 00, okay sorry 0, sai mutum ya danna star, sai mutum ya danna 41, sai mutum ya zo ya danna hash, sai ka dan sa wayan yayi sleeping, sai ka danna sleeping ka dan bace son second. idan ka danna sleeping son second sai ka zo ka buɗe, ka sa hannun ka sai ka danna, ka gani ya buɗu kuma wayan ya fita. Allah ya ba ku wasa, na gode kwarai.